Makarantar aikin studio ku subscribe kuma ku danna ƙararrawa don samun sababbin ayyukanmu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ma'abuta kallon wannan tasha kenan. Yau za mu magana ne akan ƙara mawaƙa gudu. Ƙara mawaƙa gudu yawanci ana samun shi ba cikin rafin ba, ana yawancin samun shi a cikin dandali haka. In an gama waƙa sai a ɗan ƙara mata gudu haka. Misali murya ta ɗan mace bala ƙara gudu misali bayan an gama ta. Allah ya sa kwamfuta ta ba mu haɗin kai. Ƙara mawaƙa gudu a bisa software yau biyu za mu magana ko logiciel biyu. Za mu magana akan Soundforge, ni da lamba 7 nake aiki, 7.0 ko kuma 7.0 da lamba 7 nake aiki. Yannan kuma akwai Audacity shi ma. Audacity ga yana. Don ka abu biyu ne za ku koyi aiki da su wajen ɓangaren ƙara ma waƙa gudu. Soundforge sauƙin ba sauƙi ba. Shi Soundforge yana ƙara ma waƙa gudu ta kowane nau'i. Inda matsalan take babu takamaimai a kaza nake so ya zama. Sai dai kunnuwa na su yi aiki yanda na ji in na sha shi na ji ya yi min kawai shikenan sai in bar shi in yi exporting ko kuma in yi saving in wuce. To kenan yanzu za mu buɗe Soundforge ga yana mu ɗauko waƙa guda. Har mu ga inda za mu samu waƙa. Indai kwamfuta ta ba da haɗin kai. To waƙa ko kiɗa duk guda ne. Misali gashi na ɗauko kiɗa ne wanga yana ga. Wanga kiɗa ne. Kenan yanzu in ana son a ƙara mishi, a ƙaddara kamar waƙa ce an riga an yi waƙa an gama. Ana son a ƙara mishi gudu. Ƙarin gudu cikin effect za a shiga. Nan bayan an kawo waƙan da ake so a ƙara masa sai a shiga cikin effect. Sai a zo nan cikin pitch ga yana. Effect pitch sai a zo nan shift. Kenan effect gashi nan effect pitch shift sai a danna. Bari in maida su a 00 saboda ku fahimci abin. Kenan a haka zai zo ba a tare da an taɓa komai ba. Sai mu saurara. Nan wurin preview kin ga nan ne kake iya ka saurara ka ji. Kam. Ƙarin gudu nau'i biyu gare shi zuwa 3 a cikin Soundforge. Nau'i na farko na ƙarin gudu a nan ne. Shi kuma daga ɗaya ne yake ƙara. Daga bai aiki da guntaye ɗaya ne yake ƙara. Misali zan baku saboda ku gane a gurguje. Kun ji yanda yake tahiya. To shi kuma wanga shi hannu yake tahiya a cikin misali ga wannan shine nau'i na farko na ƙarin gudu. Ko ku ƙara shi guda ta kamar irin da 'yan solo suke yi kenan ko kuma masu yin DJ. Kenan ko ƙara shi ta yi da gudu ko kuma ko ƙara shi a sannu tun da wanga kamar cikin ɗaya ne. Misali wanga ɗayan gashi nan. To shine nan aka ba da dama kamar ka tayar da shi a cikin ɗaya ba cikin nan kaga in na tayi daga 1 2 3 ne abin da ya tayi gaba. Shi kuma zan iya rage -1 ko kuma plus amma a cikin ɗaya. Kun dai ji kowane abin da yake bada misali daga cikinsu. Ko wancan na farkon shi ma yana rage yana ƙara amma dai shi da ɗaya ne yake ƙari ko yake rage.
kenan a ce a kaddara na riga haka nake bukatan shi, ko kuma misali kamar haka. A ce haka nake bukatan shi, kawai in na gama ok kawai zan yi, da na yi ok haka sai in jira shi. kun gani in na jira shi ga yana saving, ana liƙe shi ake yi saboda babu connection ne. kenan da ya yi haka, ko ka yi exporting kin shi, ko kuma in kana buƙatan kawai ya haye wancan ya waƙan ka ta koma wanga ƙarin da kai, kawai control S za ka kai saving. da yake wanga kiɗa ne ban so in canza mishi tempo, tunda tempo ka canza da ka ƙara gudu tempo ya canza. kenan sai kai control S, da kai control S shikenan kawai ya waƙan ka ta zama haka nan, ta zama a daidai wani gudu. in ne control Z kenan kun ga yanzu ina dawowa akan wancan gudun nashi na da. to nau'i na biyu da ne muku magana na ƙarin gudu, muka ce sai mu zo cikin shift. yanzu nan da na ƙara mata gudu, abinda za a yi in goge wannan, in samu mai murya. in na ɗauko mai murya ina ganin za ku fahimta abin da mai murya, saboda ɓangaren murya ne ake shan bamba. bari mu ɗauki wanga Abdulrashid. na ɗaukowa ma'aikance ne Rashid. wala wanga wani aiki ne da muka yi shekaran sha. to kenan kun gani sai in yi haka, in kaddara ban ƙara komi ba, duk suna a 0 ko wancan yana a ɗayan shi, misali wanga na 0 wanga na 0, babu wanda aka ƙara. ga yadda waƙar take. Rashid Sabaila kace ne Rashid dangare na kante, na ɗaukowa ga zana ma'aikance. ne Rashid dangare na kante, na ɗaukowa ga zana ma'aikance. suna da kirki mazan su da mata. kun ga ina ƙara gudu, murya tana zama ta 'yan yara, tana ta maciya, da muryar da kiɗan duk suna macewa. shine nau'in na biyu da za mu shiga. gashi nan duka dai guda ne, duk guda ne. to akwai nau'i na biyu. shi kuma za ka ƙara ta hayan, amma ba zai canza maka ba kikinka ba. misali ba zai canza busa ko kuma bangaren ta murya ba, kawai gudun za mu ƙara, misali kamar haka. anan ya kamata mu zo nan sai a yi a taɓa wanga, ka a taɓa komai, kawai wanga ɗaya za a makin ko kuma koshe wanga. kenan sai mu saurara mu. Rashid Sabaila kace ne Rashid dangare na kante, na ɗaukowa ga zana ma'aikance. in kuka saurara kawai murya ɗaya ce aka maida ta ƙarrama ta 'yan yara, amma gudun tamfokin shi, gudun yana nan bai canza ba yadda yake ne, ba da gudu ya taya ba, tamfon shi na nan. kawai murya ce, Salman waƙan ce ba ta da daɗi saboda an takura ma tamfo, an rike tamfo kuma an ɗaga muryan, za ku ji yana wani abu kamar iskarakin haka, babu daɗi gare shi. su ne hanyoyi biyu da ya kamata ku sani a ƙarin gudu a cikin me ake ce mishi soundforge. sai mu liƙe soundforge. haka nan ne, kenan sai mu liƙe soundforge. kenan saboda kawai aikin me ake ce mishi, kada bidiyon ya yi tsawo sosai, haka kenan za mu raba su, kuma sai mu yi a cikin bidiyo na biyu kenan, shi kuma sai in muku magana akan Audacity, shi kuma ya ake sarrafa shi, ya yake aiki, saboda shi ya yi wannan
inganci. Misali ya ake sarrafa shi, ya ake duka abin da kuke bukata akan shi za ku sake saka misali. Kenan sai mu haɗu a bidiyo na biyu a wajen ƙarin gudu insha Allah. Wannan ƙarin gudu ne na kashi na farko, ƙarin gudun waka kashi na farko. Za mu yi ƙarin gudun waka kashi na biyu insha Allah.